Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Kai da bawon Allah ka iya dafa abinci? Zaka sani in ta faman wahala? Tunda dai ka dafa ba ni in ci nima. Tunda dama na kwaso yunwa. Kin ga nayi miki kama da wanda zai iya dafa abinci? Kamar ya? To waye ka maka abinci? Bayan kin fita da nayi ta fama da ke min girki. Dan leka da nayi ina baiwar Allah bazawara nan ta baya Rahila. To ita ce ta ganni na fita ina neman abinci. Tace Alhaji da girmanka da mutuncinka da iyalinka akan ka fita kara kai na neman abinci ziyarwa. Tace ai babu girma babu mutunci. Tace haba Alhaji ai ba girmanka bane. Nace to ya zan yi? Tunda na buƙaci ai mun tace a sai dai in baka so ba. Tace ni sai maka. Nace to ai shikenan. Baiwar Allah ta yi min girki gashi nan na ce na damdam da ni. Na samu koshi. Nawa ka biya ta to? Na yi miki kama da wanda zan biya kuɗi a yi min girki? Ban gane ba me kake nufi ne? Sharaɗi ta bani za ta yi min girki in cin ƙoshi. Ita kuma za ta je unguwa ko in raka ta unguwa saboda inda za tana jin tsoro ko kuma in mata alƙawari zan aure ta. Ok, yanzu dai unguwa ka raka ta dafa maka abinci ko? Na yi miki kama da wanda zai raka mace unguwa? To ca kai za ka aure ta kenan? Amsa kika fata. Aure? Insha Allah. Aure? Insha Allah.